Fitattun mako. Fitattun mako shiri ne na musamman wanda yake tattaunawa da fitattun mutane na musamman masu hikimomi da basira da hazaka. Ku shirya tsaf domin shiga cikin duniyar basira, hikima da nishadi. Fitattun mako. Fitattun mako inda muke kawo muku fira da fitattun mutane da suka yi fice a harkokinsu. Mawaƙa, 'yan fim, sha'irai da masu fasaha da kuma waɗanda suka kafa tarihi ta hanyar abubuwan da suke yi. Daga hikimomi zuwa sirrin nasara har zuwa labaran da ba ku taɓa ji ba a kowane mako tare da Ibrahim Muhammad aka Wisdom. muna kawo muku sabon labari kai tsaye daga bakin fitattun namu. Fitattun mako asalin labari daga bakin gwaraza. Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin fitattun mako. Shirin fitattun mako dai kamar yadda aka sani shiri ne da ke tattauna da jarumai mawaƙa 'yan fim masu sana'ar barkwanci da ma dai sauransu. Kuma a yau ma muna tare da ɗaya daga cikin masu waɗannan sana'ar wanda da shi za mu tattauna. Kada a sha'afa kuma ana ji da ganin wannan hira ne idan aka bibiye mu a shafukan sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram da dai sauransu. Kuma za ku iya lalubo channel ɗina mai suna Ibrahim Wisdom TV a inda za ku ji ku gani abubuwan da muke tattaunawa kai tsaye. Da fatan za ku bi mu sau da kafa domin jin ya hirar tamu za ta kasance a wannan lokaci. Yau muna tare da wani babban bako wanda da shi za mu tattauna a sauran namu. Bako muna maka barka da zuwa. To ina muku barka. Na'am, kamar yadda na gabatar tun farko, shirin fitattun mako shine da ke tattauna da mutane irin ku. To yau ma kuma ga kamun same ka za mu tattauna da kai. Da farko za mu so mu ji sunanka kafin mu ji tarihinka da yadda aka yi gwagwarmaya ka shiga wannan sana'a. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Masu kallon mu gabaki ɗaya ina ma kowa barka da zuwa. Sannan wannan gidan TV ina murna da kasancewa tare da su da wannan ziyara da suka gayyace ni. Allah Ubangiji ya ɗaga darajar wannan gidan TV. To da farko sunana Aminu Tilo wanda aka fi sani da ɗan gwagwarmaya ko mai likafani a shafukana daban-daban. Wannan shi ne a takaici. Na'am, mun saba jin tarihin wanda muke tare da shi kwance bakonmu, za mu so mu ji tarihin ka ya aka fara sana'ar waka da ma wasu abubuwa na daban da kamar fina-finai da sauransu, mu ji ya ta ina aka fara har aka zo aka cimma wannan. To gaskiya tarihin kasantuwa ta Aminu Tilo tarihi ne mai tsawo. Sai dai in ba da shi a takaice kamar yadda yake. To da farko dai na fara waka wasu shekaru da suka gabata kamar kimanin shekara 10. Kuma a komai ne yasa na fara waka ba a ce sha'awar abun a cikin zuciyata. Duba da wasu idol da nake kallo a da suke birge ni, nake ganin yadda suke participating a cikin harkar, sai abun nima ya zo cikin zuciyata, sai na fara tunanin ta ya zan fara. To na fara waka gaskiya ba tare da wani wanda ya supporting dina ba daga farko, saboda ban san yadda ake yi ba, ban san yadda ake tsara ba, kuma babu wani mawaki a kusa da ni, kuma ban san inda zan je in samu wani mawaki da zan yi collaborating da shi don ya taimaka mini ba. To hakan yasa na fara tunani da kaina, me ya kamata na yi, me ya kamata na shirya, ta ya ake waka, ya ake samar da ita, ya ake yi. Wannan tunanin sai ban dama na fara gane cewa to sai an rubuta wani abu a kai. Na fara tun ina ɗan rairawa da bakina, ina rairawa wata rana an na fara ƙoƙarin rubutawa. Wata rana sai na tafi neman studio. Ban ma san inda zan samu studio ba. Na tafi da ƙafa, na tafi Zurot, ina neman, ba zan manta ba wannan lokacin na yi tunanin idan an je Zurot kowane shago aka tarar za a tarar studio ne. Na je wani waje na tarar shagon aski ne, sai na ce da Allah studio nake nema
sai ya yi min wani kwatance daban. Still na je wani waje ma na zata nan ne inda kwatanta mun na je na tarar wurin abinci ne. To nan ma dai suka directing ɗina inda studiyon yake, na je na ɗan daddabura abin da na yi dai ana dariya ana menene to gashi nan dai. Wannan a takaicen tarihin yanda na fara waƙa ke. Kamar yawanci kamar yanda aka saba zaka ga yawanci mawaƙa akwai wani dalili da yake sa suke fara waƙa. Kai wanne dalili ne ya sa ka fara yin waƙa? To gaskiya na fara waƙa silar soyayya ne. Dan ko in ce silar wata yarinya, duk dai soyayya kenan. Akwai wata yarinya da na kamu da soyayyarta a cikin layin mu a wannan lokacin, duk da dai na yi ƙanƙanta, ban san taya zan furta mata ba, kuma ita ma dai wannan yarinyar ƙarama ce a wannan lokacin. Ina tunanin babu lissafin soyayya ma a kanta. To amma sun ina wannan age ɗin, nakan jin abun a cikin zuciyata. Idan na je bacci nakan jin abun. Na fara waƙa ne ta silar wannan yarinyar. Silarta na fara raira waƙa wa ita, har kuma abin ya zo ya zama silar kasantuwa ta mawaƙi a yau. Shine. Misali akwai mawaƙa da yawa zaka ga suna yin waƙoƙi na soyayya kuma suna tsayawa iya na soyayya, ko kuma wasu sukan faɗaɗa abubuwan nasu su tsallaka har wasu fannoni daban-daban. Kai ma a iya wannan fannin ka tsaya ko kuma kana haɗawa da wasu waƙoƙi daban-daban banda na soyayya? Gaskiya ni babu waƙar da bana yi, amma dai abun da na fi ji a raina shine waƙar soyayya, kuma ita ce na fi. Waƙoƙin da suka shafi na siyasa ko biki da sauran abubuwa hidindimu, yawanci sai an gayyace ni nake yin irin wa'annan. Amma dai waƙoƙin da na fi yi su ne waƙoƙin soyayya, saboda su ne abun da suke cikin zuciyata ma. Kawo wani saƙo da ya jibanci soyayya shine abin da na fi gaskiya. Na'am. Kamar za a iya cewa waƙoƙinka nawa yanzu? Ai ba zan iya idaya su ba. Saboda ni dai a ƙiyaste akwai lokacin da ba zan manta ba, na san ina da waƙa ta fi 300, kuma tun daga wancan lokacin na daina lissafi gaskiya. Saboda in ka duba akwai wasu lokuta da muka rayu a studio, muka yi shekara da shekaru, mu kwana a ciki, mu tashi, mu duk rayuwar mu a cikin studio ne. To wannan lokutan in ta kama kusan kullum za mu iya yin waƙa ma. To a ciki muke kwana, a ciki muke tashi, a nan muke dukkan rayuwar mu ta zame mana kamar gida. Da mu da abokanmu a wajen, ƴan uwanmu ma idan suna neman mu sai dai su zo studio su same mu. To wannan rayuwar da muka yi a studio sai ta sa muka saba da waƙa sai ta zame mana jiki. Rayuwar da muka yi a studio sai ta saba mana da kusanci da waƙa. Sai abun sai ya zama mana mai sauƙi. Yau za mu iya yi, gobe mu yi, jibi ma mu yi. Kawai ta koda ta raha ma a yi to don haka sai ya kasance tun kana irgawa har ya kasance ka manta ma da lissafi. So a takaice dai zan ce ina da waƙa sama da ɗaruruwa gaskiya. Kamar a cikin waƙoƙin naka da kake da su, kamar wanne ne mutane suka ɗan fi ji kafin ma ka ɗan raira mana mu ɗan ji ya yanayin waƙoƙin naka? To ka san ita waƙa tantance wanne mutane suka fi ji wani abu ne na daban. Saboda aka ce yawancin mawaƙi zaka ga muryarka ta je inda ba za ka je ba ma har abada. To abin da ke faruwa, akwai waƙoƙi da suka sanu gaskiya. To amma abin da ke faruwan a san kai ne. Ba wai ma ba a san ni bane ba. Akwai matakin farko wanda a da yawa ba sa gane mu. To kuma ta silar TikTok sai Allah ya sa sai muka bayyana. Tunda waƙoƙinmu sun fara yawo tun kafin mu zo TikTok. So daga baya kuma sai suka gane mu a TikTok. Amma abin da ke faruwa a cikin waƙoƙin da suka sanu, akwai wacce zaka gani a chat na analytic da ya nuna maka cewa ta fi tafiya. Amma kuma wanda mutane suka fi so ba za ka iya tantancewa ba, duba da yanayin wannan ya fi son waccan, wannan sun fi son wa'annan, wannan sun fi son wa'annan. Waƙoƙi ba ɗaya ba biyu ba. Amma inda tambaya ta kai su wanne ne kasan suka fi shahara, to zan iya gaya ma wancan ta fi shahara a cikin waƙoƙi. To yanzu ka gaya mana waɗanda suka fi shahara ɗin. To akwai wata waƙa da ake cewa tsananin so.
Waƙar tsananin so na yi ta ne a shekarar 2014. 2024 kai. 2024 waƙar tsananin so ta shahara akan shafukan sada zumunci kamar su TikTok, Instagram, YouTube da dai sauransu. Wannan waƙar tsananin so kenan. Sannan akwai wata waƙa da ake ce ma likitan so. Ita kuma na yi ta a shekarar 2023. So ita ma likitan so an santa a wannan lokaci kuma ta shahara. Gashi nan dai da sauransu irin su wata waka da ne fatalwa, irin su kalmar so da dai sauransu dai gashi. Yanzu a cikin waƙoƙin naka, ka ɗan raira mana wasu daga ciki saboda masu kallo da sauraron mu, musamman ma shi wannan shiri ana sa shi a rediyo, wani baya ji da ganin mu ba zai gane fuskar ba. So ka ɗan raira mana wataƙil duk wanda ya ji zai ce ana taɓa jin waƙa nan, dama ashe wannan shine tilo ɗin da ake faɗa da sauransu. Gaskiya kai. To a waƙar tsananin so akwai wani baiti da nake cewa ba na ji ba na gani, laifinki ba ni gani, kome wuyar tsanani, kin daskaran ajini, inda kika yi fushi, yakan saka ni kishi, aguna ke mace ce, ba wai kama da saurawa. Bangare na ado su ba za su kai ki komai ba, in yi kama da komai na, ko da an haɗa da hotuna. So wannan waƙar ta shahara akan shafin TikTok, an santa gaskiya sosai alhamdulillah, don waɗanda suka hau sound ɗin ma ɗaruruwa ne gaskiya. So alhamdulillah wannan waƙa ta yi trending. Sannan bayan nan akwai waƙa ta likitan so. Tabbas. Wacce waƙar likitan so ita ma akwai wani baiti a cikin ta, bari na raira. Baitin da macen take cewa likita na yana gaya min kai ne bakin ƙwayar idanuwa na, ya ce da na rashin ka har gwara ma na rasa hannuwa na, sautin da ma nake yi ya ce bakinka ne yake faɗowa, ƙarshe da ya gwada ni ya tabbatar da sai da kai nake nan. To wannan waƙar ma ga ta nan da to ga nan da sauransu dai gashi nan. Musamman wannan ita waƙar ina yawan jin ta a gurare da yawa. Akwai wani mun taɓa zama da shi aka ne sai yake nuna mu hoton ka, bai san na san ka ba, sai ya ce min kaga wannan gayan yana bala'i kaza yana waƙoƙi kaza da sauransu. Sai yake ce kilo kenan. Waƙoƙinka sukan kama zuciya da sauransu, musamman ma waƙoƙi ne da kake yi na so, amma kuma kakan saka wasu kalamai waɗanda za a ce masu ƙarfi da sauransu. Me yake janyo irin kake har haɗa kalamai da yawa a cikin waƙoƙinka, musamman kuma kowace kalma za ka ga tana da mahimmanci, ko kuma wata koda ba ta da mahimmancin, kawai kai kana ɗauko ta ka sa ta zama in dai akan so ɗin ne, kawai kai dai manufarka soyayya ɗin. To batun farko idan aka ce so ana nufin farko da ƙarshe kenan. Abin da yasa na ce haka, so shine farko kuma shine ƙarshe. Muna somuwa ne da soyayya kuma mu ƙare da soyayya. Daga kan soyayyar iyayenmu, soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da soyayyar masoyanmu da abokai da ƴan uwa gabaki ɗaya. Idan aka ce so ya wuce ko ina. Bi ma'ana idan ka tsaya, akwai wani bincike da na yi akan so. Na karanta wani novel na wani philosopher wanda a tarihinsa da aka bada ya fara rayuwarsa gaba ɗaya har ya gama ta yana bincike akan mene so. A ƙarshe lokacin da ya kai shekara wajen 80 da wani abu, ya tsufa, sai aka haɗu da 'yan jaridu suke masa tambaya akan wai ne so, saboda shi ya tafi shekara wajen 60 da wani abu yana research, kullum a cikin research ake akan so. Sai ya ce soyayya is unlimited, ba ta da iyaka, ka kira ta da komai ita ce, haka zalika duk yadda kaga ta yi maka ta yi kai ta yi. To don haka duk kalmar da ka kira so ta cancanta a kira ta da shi. Don haka wasu za su ga kamar kalmomi na sun yi tsauri akan so, to son ma ya wuce haka. Ina sassautawa ne, idan har zan bayyana a yanda tunani na yake kamun so, zan ga abun da mutane ma za su ga kamar ban yi daidai ba. Don haka so ya wuce haka.
kenan likitan da ake magana kenan likitan ne asalin na gasken ko kuma likitan dai na soyayya akan zo a mata wasu ɗinke-ɗinke da wasu magunguna domin a samu cikakkiyar soyayya mai ma'ana. Kullun saƙon da muke so mu aika shine akan so. Mu bayyana wa mutane mene so. Ya nake ji akan so, ya kake ji akan so, ya take ji akan so, ko ya muke ji akan so. So wannan shine saƙon da kullum mawaƙi ko in ce mu mawaƙa muke ƙoƙarin aika shi ga mutane, bayyana menene tsantsar girma da darajar soyayya, duk da dai bakinmu bai isa ga yi ƙololuwar matsayinta ba, amma muke kamantawa a haka. To za a iya cewa yawanci waƙoƙinka rubutawa kake ko rubuta ma ake ko kuma kana zuwa ka yi su ne direct, kana zuwa kawai za ka hau mic kana yin su, ya abin yake? To ka san Hausawa suka ce da gobe ta fi ƙarfin wasa. Duk mun wahalar abu wata rana yakan zama ma jiki. Gaskiya lokacin da na fara waƙa ina rubuta waƙa. Amma daga lokacin da na kusanci studio ya kasance waƙa ta zama ƙanwata, yayata, mun zama ɗaya da ita, sai ya kasance sai nake ganin kamar abu ne mai wahala ma in ɗauki waƙa in ta rubutawa. Daga lokacin da na samu nutsuwa na hau kan kwamfuta na sarrafa kiɗan, to kawai saƙon yakan zuwa min kuma na faɗe shi a yanda nake so ya zo kuma ya zo da izinin Allah. Don haka gaskiya kimanin rabon da in rubuta waƙa na ɗau shekaru gaskiya. Ba na rubuta waƙa, kawai ina hawa kan kwamfuta ne na fitar da saƙonta. Kamar menene abin da za a ce yake da wahala wajen yin waƙa? Musamman ma kai ka faɗi kana yin ta kai tsaye ne, wanda za ka ga yawanci mutane rubuta suke. Kaga kana da bambanci da kusan kaso 70 ko 80 na mutane, duk da dai kai yanzu za a iya cewa ka zama ƙwaro kamar yadda ake ka faɗa. So akwai wani wahala da wannan yin ta kai tsayen yake da shi? To abin da ke faruwa, ka san an ce da idan wani karkataccen wani. Ita waka tana da wasu sirrika da yawa a cikinta, da wasu baiwoyi wanda zaka ga Allah ya bawa wani wasu ya hana su. Yanzu kamar akwai baiwar murya wanda yawanci Allah ne ke bawa mutum ita. Duk da cewa yanzu mun gano mutum ko bai da murya yakan amfani da wasu dabaru wajen horar da muryar tasa, ya kasance ta zo tana bashi abin da ada ba ta bashi. To abubuwan da suke da wahala in ka ɗauke baiwa da Allah ke bada ta murya, akwai salo. Yawanci zaka ga wani sausauya salo a cikin waka na bashi wuya. Misali, ta ya zan yi baitin nan da tafiyar salon nan, baitin can canja da tafiyar salon can, kuma duk akan kiɗa kala ɗaya. Sannan akwai abu na gaba wanda saƙo a cikin waka. Ita waka aba ce wacce ana so ta bada wasu manufofi da yawa. Na farko, ta yi daɗi. Na biyu, ta tafi da ƙafiya in son samu ne. Na uku, ana so ya kasance a cikin waƙar da kai duk da ta yi daɗi akwai wani saƙo da ka aika. Misali, saƙon da na yi saƙo ne wa budurwata, kuma saƙon ya je ya gamsar da mutane. So wannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke bawa da wahala, amma kuma a gurin wasu sai kaga abu ne mai sauki. So kowa is depend on irin baiwar da Allah Ubangiji ya masa. Akwai waƙoƙi da yawa na ilmantarwa da faɗakarwa da nishaɗantarwa da dai sauransu. Amma me yasa yawanci waƙoƙinka suka fi karkata akan waƙoƙin soyayya? Ka san kowa da irin field ɗin da ya ɗauka. Kowa da yankinsa. Wani in ka kula waƙar siyasa yake, akwai waɗanda ma iya waƙar biki kawai suke yi. Haka suke. Akwai kuma waɗanda waƙoƙinsu suna ƙoƙari ne su yi waƙa kawai su waƙe wani babban mutum ta yabawa a gare shi don a biya su. So ni kuma fil ɗin da na ɗauka su ne waƙoƙin soyayya, duk da dai ina yin waƙoƙin kowace iriyar waƙa ma, amma idan an kawo min na yi. Amma dai waƙar soyayya ita ce waƙar da kowane lokaci ina yin ta ko da karan kaina. Wani lokaci akan samu cikas wajen raira waƙa. Kamar yanzu kai ka fi karkata wajen rairawa, ko ce wajen yin ta kai tsaye da sauransu, amma akan samu cikas daban-daban. Idan aka samu irin waɗannan matsaltsalin, ya kake shawo kansu? To cikas kamar ya kenan? Kamar wani lokuta da yawa zaka ga zaka zo yin waka, amma sai ka tarar abin da ka zo yin kamar ya tafi, kamar an sace idean ya tafi da sauransu. Musamman ma kai da kake yin ta kai tsaye, kawai zaka hawo mai kai
To abin da ke faruwa ita waka mod ce. Yawanci ni yanzu idan zan yi waka akan soyayya an yaudare ni, to ina so na yi waƙan ne a lokacin mod ɗin da nake cikin ɓacin rai wani lokacin. To zan fi aika da saƙo, zan fi ba da saƙon da yake nuni da an min wani abu da ban ji daɗi ba. Ka gane? Akwai mod ɗin da zai zo min ina cikin farin ciki da fara'a. To a wannan lokacin zan yi amfani da mod ɗina lokacin da nake cikin mod ɗin farin ciki, don haka zan zuciyata daɗin da ke fita a cikin zuciyata zai ban dama in dinga aika da saƙo masu daɗi a cikin waƙa wa wannan budurwata da nake gaya mata wannan abu. Sannan kuma batun cikas a waƙa ko wani abu da ke faruwa. Kowane fanni akan samun error, amma abin da ke faruwa kafin mu fitar da waƙa mukan yin ƙoƙari wajen tantance ta kafin mu sake ta. Misali ni yanzu zan zo ne waƙa, ni project ɗin na ajiye shi kafin na saki waƙar, maybe zan iya ɗaukar sati 1-2 tana kan kwamfuta. Na ɗan shigo studio na kunna na ji ta haka zan ta gane cewa kai kaza akwai error, can murya ta ya kamata ta ɗan ɗaga, can ya kamata ta kwanta da sauransu. To hakan sai bani dama in gyaggyara matsaltsaluna a matsayina na mawaƙi. Iya abun da na sani akan waƙa zai sa in iya tantance wani abun in gane. Yawwa shine. Waɗanne abubuwa kake ganin ya kamata a gyara a harkar waƙa? To abubuwan da ya kamata a gyara harkar waƙa shine ya kamata mu tsaftace kalamunmu mawaƙa. Sometimes akwai mawaƙan da suke amfani da kalmomin batsa wajen aika saƙo, wanda ina gani wannan cikas ne ga al'ummarmu da addininmu da al'adarmu kuma gabaki ɗaya. So wannan abu ne wanda ya kamata a gyara. Na biyu, abun da muke buƙatan gyara shine ya kamata shugabanninmu da suke cikin industry, Kannywood da sauransu, da su tashi tsayin daka domin ganin sun gyara matsaltsalin platforms ɗinmu domin ya kasance ana samun earning yadda ya kamata. Saboda a yanda muke samun labari ko yanda muka sani, mawaƙanmu na kudu akwai bambanci da mu da su sosai ta hanyoyin da platform ɗin suke biya. YouTube, TikTok, musamman TikTok ma yanzu TikTok baya biya. Sai dai mu mawaƙa da ke muna samun kuɗi ta hanyar DistroKid. In mutum ya yi ma using sound ta TikTok ma kana da benefit a kai. To amma in ka kula in normally TikTok baya biya. Duk da yau Facebook ta zo, Facebook ma tana biyan mu, amma ya kamata a gyara matsalar YouTube da TikTok. Saboda idanuwa ne wanda al'umma suke kallon mu ta duniya gabaki ɗaya. Kuma ya kamata a ce duk kallo kana da percentage mai ƙarfi a kai. Duk da ba wai YouTube ma suna biya, amma ya kamata a gyara percentage ɗin kuɗin da ake samu a YouTube, a ce ana biya percentage ɗin ya kai daidai limit ɗin da ake biyan 'yan kudu ko da sauran 'yan platform na wasu ƙasashen. Amma ai zaka ga kamar 'yan kudin kamar sun fi ku yanayin kashe kuɗi akan aiki da kuma yanayin ɗaukan aiki da muhimmanci, ko kuma kiran wasu waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin abin. Misali zaka ga kamar director ko producer zai kirawo artist a zo a yi waƙa, kuma ya kirawo mai mixing da mai kiɗa da sauransu. A jima ana yi wa waƙa ɗaya bauta ko aiki. Kaga wannan kamar shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara mata kamar muhimmanci. Misali an jima ana yin abu akan abu ɗaya, kaga ko ba da za a ce kawai daga an jisa wanda kai watakila yanzu a wani ɗaya za ka iya cire waƙa 2 ma ko 3, shi kuma watakila sati ɗaya zai yi ko wani abu mai kama da haka ko? To a yanda abun yake gaskiya akwai bambanci tsakaninmu da 'yan kudu, amma ba wai mai da hankali suka fi mu ba. Ba wai mai da hankali suka fi mu ba. Akwai bambanci tsakanin kudu da arewa. Yanzu kudu ko yaya artist ya bayyana kaɗan, za ka ga sun zo sun yi supporting ɗin shi gabaki ɗaya. Bambanci da 'yan arewa. Bayan haka na biyu, akwai sponsor. Yanzu da yawa za ka gani a kudu, yaro ne artist ne yanzu ya fara motsa ko bai kai wani level ba ma sosai. Amma za ka ga an samu wasu sun zo suna sponsoring ɗin shi. Dukkan rayuwarsa suke sponsoring saboda ya kai wani level. Ka gane? Amma anan ba mu da irin wannan sponsors. Kamar me yake janyowa anan ba a samu? To,
ban sani ba ko har yanzu mutanenmu ba su bawa abin muhimmanci ba ne, amma ga mu wanda muke cikinta mu gaba ɗaya kamar mun ɗau wani muhimmanci mun bawa harkar. Ita ce sana'armu, da ita muke cin abinci, da ita muke rayuwa, da haka mun bata muhimmanci. To amma gaskiya a nan arewa ba mu da irin sponsor ɗin nan, babu wanda zo su ɗauki ko wani record ya ɗau nauyinka, duk wani motsinka da mai gaskiya a nan ba a cika yi. Kamar na san wasu suna ƙoƙarin yin wannan, duk da dai ban tabbatar da sun riga sun yi ba, amma akwai wasu mawaƙa da naga suna ƙoƙarin yi, wanda muna fatan ko da dai nan gaban ne za su ci gaba da yi ɗin, ko kuma su yi waɗanda dama kamar yadda kake faɗa ya kamata ne watakila a samu tun daga sama har a gangaro ƙasa, har kuma ya zo ga sauran mawaƙa ko kuma ƙananan mawaƙa ko an ce artist. Amma yawanci akan samu zaka ga waƙoƙin da kuke yi watakil wani babba ba zai iya tsayawa ya ɓata lokacinsa ba, ko ce ya zauna ya ji waƙoƙin da kuke, saboda wasu yanayin kalamai waɗanda yana ganin wannan na yara ne ko ya wuce, ko kuma wasu abu mai kama da haka, banda wasu ma da suke ɗaukan wani fanni daban. Ba ka ganin kamar canja akala da kuka yi na musamman koyi da su 'yan kudin ko wani abu baya ɗaya daga cikin abin da ya janyo yawanci ma manyan masu kuɗi ko wani abu mai kama da haka ba sa son sa hannun jari a cikin harkar? Mutum gaskiya muna da bambanci da mutanen kudu, duba da addini da muke da shi a nan da al'ada, shi yasa ba zai yiwu mu koyi da su ba. Yanzu mutanen da suke rayuwar kudu in ka kula suna zuwa su bidiyo, su rungumi mata, su yi dukkanin wasu abubuwa a ciki, al'adar su ce da addinin su bai haramta musu haka ba. Ka gane? A nan ba mu isa mi wannan abun ba. Kuma barin gama wani abu, yawanci yau duniya ta lalace, mutane yau suna sha'awar kallon haramun, misali abubuwan da suka jibanci batsa-batsa. Yanzu misali, ni yanzu zan iya posting da safe zuwa dare mutum 100,000 su kalla, amma idan da a ce bidiyon nayi na runguma mace, kan daren nan sai kaga miliyan 2 sun kalla. Ka gane bambancin? Don haka a platform din in ni zan samu naira 1,000, kai zaka iya samun miliyan 1. To don haka su za su iya fi mu samun benefit duba da irin waɗannan abubuwa. Ka gane? Don haka mu addininmu na musulunci ya tsaftace mu, ya hana mu aikata wasu abubuwa, don haka babu yanda za a yi koyi da su. Kuma batun da kai na batun wasu manyan mutane kalmomin mu sun yi na yarinta na soyayya, soyayya dai soyayya ce. So duk girman ka, ko da a ce girman shekaru nawa kai, ka san mene su. Don haka isu kalamomin soyayya ai wani sako ne da ke zuwa cikin zuciya ya sa farin ciki a ciki. Don haka duk girman ka, in an yi waka ta yi daɗi, za ka ji kuma ta nishaɗantar da kai. So ni ina gani wannan ba zai zama dalili ba, kawai dai muna da bambancin al'ada da 'yan kudu da mu. Yanzu misali, barin ma wani misali, a fahimtar da muka yi wa platforms kamar yanzu TikTok da sauransu, suna da wani irin tsarin abu, adadin tsayawar da mutane suna kallon abinka, adadin yanayin yanda abinka zai tafi viral. To ka gani, idan zan zo da batsa a cikin abuna, ko in ce batsa ba, da zan zo in rungumi mata kamar yanda mutanen kudin ke yi, na tabbatar maka zan samu views fiye da yanda zan samu a yanzu. Amma kwanan nan akwai wani director da kwanan nan aka anshi fim ɗinsa a Oscar, duk da dai ban tabbatar ba har yanzu ya tsallake wannan gwajin na cin wannan kyautar ta Oscar, wanda idan ana magana ta mafi girma a kyaututtuka ta abin da ya shafi harkar fim, to Oscar shine kamar wanda ya fi kowanne girma. Ya tsallake gwaji na 2, wanda hakan yana nuna da cewar watakila zai iya cin wannan kyautar. Kuma abin da aka haska a cikin fim din nan gaba ɗaya ne abubuwa ne da suka shafi al'adar Malam Bahaushe da sauransu, aka ɗabbaka shi aka yi. Ko me yasa ba za ku ɗabbaka al'adun Malam Bahaushe ba, musamman wasu abubuwa da suka wuce na tarihi da wasu abubuwa makamantansu, watakila da tsofaffi da yaran da kowa da a ce ana yin hakan, ai kowa da kowa kamar zai samu ya zauna ya kalla ko? Kana ji? Al'ada ita ce abin da muke zaune a kanta yanzu. Idan ka kula muna magana da harshen mu, al'ada ce ta ba mu damar haka.
kuma ko sakonnin da muke furtawa a cikin soyayya muna magana ne based on al'adarmu. Idan ka duba shigarmu muna girmama al'adarmu da duk sauran wasu abubuwa, amma wani lokaci zamani yakan dan zuwa ya canja wasu abubuwa. Ka san an ce zamani dole al'adunmu na da wasu sun yi nisa ko sun tsufa za a ce akwai abubuwan da ya dan zamanantar da wasu abu, to muna kokari mu bi, amma har gobe muna kan al'ada. Muddin da za mu saki al'ada to za mu ɗibi ɗabi'un wa'ancan mutanen kudu, wanda in mun ɗau ɗabi'unta kuma abin zai zamto ya ba wa cikas ga cikin al'adar. Kamar me kake gani game da ci gaban waƙoƙin Hausa a yanzu? To akwai ci gaba sosai, saboda alhamdulillah a da waƙoƙinmu ba sa zuwa ko ina, amma idan ka duba a yanzu alhamdulillah waƙoƙin Hausa za ka je kudu arewa ka fita wasu ƙasashen da dama, ka je America za ka je ka ji ana jin waƙar Hausa, ka je duk inda ka sani yanzu haka zagaya ka ji ana jin waƙoƙin Hausa. To alhamdulillah wannan ci gaba ne, wanda da tun babu platforms ɗin da sauransu, in an yi abin ake yi a plate ɗin CD ya koma da sauransu, yau gashi a net abubuwan mu har suna shiga international. Kaga wannan ci gaba ne da aka samu a waƙoƙi na Hausa. Yanzu misali zaka ga wasu daga cikin ku musamman ma kwana-kwanan nan an ga suna yin abin da ake cewa tuwo na maina, wato sukan aure 'yan cikin masana'antar taku. Ko Tilo yana da sha'awar irin yin wannan auren? Mana me a ciki? Ni na san kaina kuma na san mene a cikin industry, don haka sana'a ce da ita nake alfahari, don haka bana fidda ran idan da zan ga wacce ta yi min a cikin industry daidai da ni, tana so na ina son ta, za mu yi aure. Abu ne mai sauki. Masha Allah. Tilo, idan muka dan koma baya, me yasa ko me yake janyowa zaka ga yawanci mawaka yanzu da ma sauran masu wasu abubuwa na basira da sauransu sukan komawa YouTube ko TikTok su tare, ko Facebook, musamman ma ka dan yi tsokaci da zu kaɗan akai. Me yake janyo irin wannan abubuwan ne? Suka ga ma musamman yanzu ko da fim ɗin ne zaka ga an ce dan fim daban, dan TikTok daban da dai sauransu. To, idan ka duba dai ita rayuwa ana yin ta ne komai don me za a yi a ƙaru. To ƙaruwar gabaki ɗaya ta cikin masana'antar Kannywood, walau fim ko waƙa, tana cikin wannan platforms ɗin da ka gaya. Ka gane? In ka duba yanzu mutane suna TikTok ne, manhajar TikTok don su tallata kansu wa duniya ta gane su. Na farko kenan. In ka duba YouTube, nan ma dai guri ne wanda ake tallata abin da ba zai tallata ba akan TikTok. Misali, a matsayina na mawaƙi, idan zan yi waƙa, zan zo in tallata waƙata ne akan TikTok, amma idan kana neman ainihin sound ɗin sai ka tafi kan audio mark ko kuma ka je kan YouTube ɗina. Don haka kaga dole sai na alakantu da YouTube da TikTok. Sannan mutum Facebook da kake, Facebook waje ne wanda mutane public mutane yawanci suna wajen nan, shi ma waje ne na tallata kai. Sannan kuma again Facebook yanzu sun zo suna samar da benefit ɗin da duk platforms ɗin nan ba sa biya. Ka gane? To don haka dole zaka ga kowa ya tattare ya koma wa'annan shafukan, saboda nan ne zaka samu ƙaruwa da ƙaruwar sanuwarka da ƙaruwar kuma aljihunka. To kamar za a iya cewa me ya dan faru ne kun dan ja baya da harkar kamar dora ko wance bawa gidajen TV ire-iren content ɗin ku, duk da dai wasu kuna da alaka da su ta musamman, za ga daga kun yi aiki ma kawai za a ɗauka a dora. To abin da ke faruwa, kasa an ce zamani. Idan ka kula zamanin da ya gushe baya kaɗan, yawancin mutane ba su waye da mallakar TV channel nasu na kansu ba. Za ka ga mawaƙi ya sanu amma ba ruwan shi da TV channel na kansa, saboda waƙoƙin ana tallata su ne ta hanyar plate ɗin CD ko kasuwanni da ake zuwa a siyar da sauransu. Babu ruwanka da batun plate, ba ruwanka da batun network. To yanzu harkar ta koma network, kowa yana da TV tashi ta kanshi. Wane TV channel, wane TV, kowane mawaƙi da ya ko lokacin da ya fara ga yana da TV channel. To don haka sai abin ya bada dama duk wanda ya tashi yin waƙarsa, tibinsa suna biyansa da komai kaga zai ɗauka ya kai wa tibinsa ne. Sai dai kuma again akwai wa'anda kuma suna da alaƙa da kai, duba da sanuwarka za su ɗau abubuwan ka su ringa ɗorawa. Wannan shine dalilin da ya sa.
ya rayuwar mawaƙa take a zahiri gaske, ya rayuwar ku take da kuma rayuwar ku ta waƙa. To ai ban gane me kake nufi ba. Misali, idan kana cikin abin da ya shafi waƙa, kukan yi wata rayuwa da ake kiran ku, ake canza muku suna gaba ɗaya ma. Idan misali yanzu sunanka Aminu Tilo, sai dai a kira ka da celebrity ko kuma wani abu mai kama da haka. Amma kuma idan misali ka ɗan matsa daga nan ko kuma ka shigo cikin unguwa ko gida da sauransu, za ka dawo Aminu Tilanka. Ya bambancin waɗannan abubuwa suke kasancewa? To an ce dai ba a canja wa tuwo suna. Kamar kai da ka sanni shekara aru a baya, bai zama dole in canja a idanka ba. Duk matsayin da na kai, duk lokacin da muka haɗu zaka ganni dai a matsayina da nake. Duba da akwai dai wani yanayi da ke ɗan sauyawa ɗan adam, wanda kana ganin sa zaka san cewa ƙwarewa ne da kwarjininsa na yanzu da bambanci. To amma bayan da zai kasance kamar yanzu misali, bari in baka wani tarihi. Akwai wani sananne da na sani, ko da yake bari dai in ban maganar nan saboda dole sai na kama suna, kuma bana so na kama suna. A takaice dai wanda bai san ka ba yake ganin ka a network, shi kullum yakan ganin ka ne da wani matsayi na daban da wanda ya san ka kafin ka ɗaukaka. Wannan shine. Don haka aka ce ba a canja wa tuwo suna. Shi wannan ya san ka tun kafin ka zama wani abu, shi kuma wannan sai da ka zama wani abu yake kallon ka a media. Don haka dole kuna da bambanci da kallon da wannan zai ma da kallon da wancan zai ma. Yawanci akan samu wannan kalubalen, zaka ga wannan ɗaukakar da kuka samu, musamman wasu da yawa daga cikin ku sai kaga sun canja rayuwa, sun canja abokai, sun canja abubuwa da yawa. Zaka ga wani ma magana da shi ko wani abu da shi ma yakan yi wahala. Kai ma kana da irin wannan ra'ayin ko kuma kai baka da irin wannan? To batun gaskiya ka gane akwai wani rashin fahimta da mutane ke wa mutum. A duk lokacin da ka kasance na jama'a, to dole za ka bambanta da da. Ka fahimta? Saboda yanayin commitment ɗinka za su canja su zama ba daidai suke da irin na da ba. Wannan shine dalilin da yasa da yawa zai ga abokin da kuke tare da shi da ku zauna ku tare ku komai, dole za ka ga yanzu baya samun ka sosai. Ka gane? Duba da idan da a ce ba abin da yake yi zai bi naka uzurin, to za ku kasance tare. Amma akwai abin da yake yi, ya tafi nasa, kai ma ka tafi naka, kuma nakan yanzu ya taran maka da yawa. Wani irin nasarori Aminu Tilo ya samu a harkar waka kafin mu ji wasu kalubale? To alhamdulillah an samu nasarori sosai gaskiya, wa'anda ma ba za a iya lissafa su ba. Tunda ba zan iya cewa zan lissafa ba, amma dai an samu nasarori sosai da ci gaba alhamdulillah. To yanzu kuma za mu so mu ji wani kalubale aka samu a cikin ita wannan harka? To kalubale ma ba zai irgu ba gaskiya, duk da dai alhamdulillah za mu ce majoritin su sun riga sun wuce. Abu ne wanda ya faru a baya, wasu sun sa mun zubar da hawaye, wasu sun sa mun fuskanci kalubale da yawa na wulaƙanci, cin zarafi da sauransu a gurin wasu wanda ba su kai su yi mana ba ma da sauransu. To alhamdulillah, amma dai yanzu duk abin ya wuce, ya zama tarihi. Yawanci mawaƙa za ga akwai wani wanda yake burge su ko yake ba su sha'awa, wataƙila shi ne ma silar shigar su harkar yin waƙa. Kai ma kana da irin wannan? To gaskiya ina da mawaƙan da tun kafin ni nake sauraron su, kuma salon su yake burge ni, ko in ce waƙoƙin su suke burge ni sosai. Ba guda ɗaya ba ma, suna nan da yawa. Suna nan da yawa gaskiya. Wani saƙo za ka ba wa masoyanka, ko wani albishir na wani sabon aiki ko wani sabon album? To albishirin da zan yi wa masoyana shine ni dai zan dinga iya ƙoƙarina wajen ganin na faranta musu. Ba wai da ɗaya da biyu ba, da iya dukkanin ƙarfina. Wannan shine saƙona a gare su, kuma ina godiya da saƙonninsu a gare ni, saboda ina ganin dubban saƙo a duk lokacin da na yi posting akan TikTok, YouTube da sauransu. Saƙonnin suna min yawan da ba zan iya samun lokacin amsawa ba. Dan yanzu in na zo na tarar da saƙo kamar 1000, ina yi wani lokaci yin bacci.
kuma ni ina so in dinga responding wa dukkanin wani masoyina. So ina mai bada haƙuri kuma ina godiya, ina jin daɗi da wannan saƙo don suna faranta min rai sosai. Ina godiya. Me kake fatan cimmawa ko ce menene burinka nan gaba a harkar waka? Burina a harkar waka shine yanda na fara lafiya, Ubangiji ya sa in gama lafiya. Wannan shine burina da fatan da nake yi a cikin wannan harka. Da a ce yanzu zaka samu damar yin waka da wani babban mawaƙi, kamar da wani mawaƙi kake so ku yi collaboration kamar yadda kuke faɗa ku yi waka tare? To ina so na yi waka da Hamisu Breaker da Umar M Sharif. Wannan guda biyun, duk da dai yanzu muna da project ma da su. Insha Allahu wannan shine burina a cikin mawaka. Mu ɗan dawo baya kaɗan. Kwanaki ka taɓa yin wani content kamar yadda ka faɗa, wasu suna kiranka mai gawa ne ko mai ɗan gwagwarmaya da sauransu. A wancan lokacin da kai wannan content ɗin, wasu suna zaton ma kamar ka mutu da sauransu. Me ya ja ma hankalinka da farko ma kai wannan content ɗin? To da farko dai wannan content ɗin na yi shi ne a lokacin zanga-zanga. Ba wai content ba ne? Zan ce ma ba content ba ne saboda ba wai tsara shi muka yi ba. A lokacin na sanarwa da mutane na cewa ni ma zan fito zanga-zanga, ga inda kuma za mu haɗu, daga nan zan fara zanga-zanga zuwa wani wuri. Na sha mamaki lokacin da na fito na tarar da dubban mutane a wajen nan. So lokacin a yanayin shigar da na fito, na zo da shiga irin ta, na sa likafani a jikina kamar gawa. To kuma dalilin yin wannan abun saboda na sani ƙasarmu Najeriya a wannan lokacin tana cikin wani hali na yunwa da mutane ke fama da shi, da talauci, rashin kuɗi da abubuwa. A wancan lokacin ka ce har yanzu? Alhamdulillah yanzu a ce da sauki. Abin da yasa za a ce da sauki, kaga farashin shinkafa a wancan lokacin ya kai wajen naira dubunnai, amma yanzu ya dawo 2,000, ya sauka sosai. Kaga zamu ce alhamdulillah, kuma muna fatan ya ta ƙara sauka. Zaka kowa yanzu in ka tambaya ka ji ya ce abun ya ɗan yi sauki ba kamar da ba. To duba da wannan matsatsin rayuwa da aka shiga, yasa ni ma tunda ina ɗaya daga cikin wa'anda idan na yi jama'a za su gani, kuma daman yana da kyau a ce duk mutumin da yake da followers ko sun kai mutum 100,000, a duk lokacin da ƙasa take kuka akan wani abu, to ka fito kai participating, ka goyi bayan mutane, saboda ko saƙonku sai ya fi zuwa, saboda zuba da followers ɗin da kuke da shi, account ɗinku yana da ƙarfi, saƙonku sai ya fi zuwa inda ake so. To followers ɗin mutum ko da kaɗan ne, inda yana da su, yana da kyau ya fi participating akan abun, inda abun yana kan turbar gaskiya. To wannan dalilin yasa na fito kuma ne wannan abu da muka fita zanga-zanga, na karɓo mic, na fita da zugar jama'a ta, wanda mutane da yawa an yi harbi da bindigu, an yi menene a wajen nan dai. Allah ya yi dai mun dawo da ranmu, sun sa mana tear gas, an yi abubuwa da ba mu ji daɗi ba ma. To amma dai wasu ma sun yi zaton na mutu. Sai bayan na dawo gida ma lokacin ina ɗan jinya, sai na ga bidiyoyin suna ta trending akan TikTok cewa Aminu Tilo ya mutu, Aminu Tilo ya mutu. Wanda kuma da raina, daga baya sai na fito na gaya wa mutane na cewa ina nan da raina. Wannan shine abin da ya faru a wannan lokaci na zanga-zanga. Ɗazu ka yi maganar ya kamata duk mai ɗan wani account idan wani abu ya faru ya zo ya postin da sauransu. Yawanci musamman ma manya-manyan mawaka ba a ganin su suna magana akan wasu abubuwa da ke faruwa. Me yake janyo haka ne? To yayin da zaka ga kuma yawanci ma na kudun nan, wance na kudancin arewacin Najeriya ko ma na wasu kasashe daban, zaka ga da wani abu ya faru ko kuma wani abu mai muhimmanci, zaka ga suna kokari su yi magana, kuma magana tasu tarkan yi tasiri. Ku me yasa ku namu na nan ba kwa yi ma, kusan za a ce ba kwa yi ma gaba ɗaya? To ka san kowa da irin ɗabi'arsa, amma mu dai muna iya ƙoƙarinmu. A duk lokacin da muka ga wani abu da al'umma ke fama da shi, ko suna cikin wani yanayi na damuwa wanda abun ya zo yana trending a media da sauransu, mukan yin ƙoƙari mu ma mu fito mu yi magana. Duk yawanci muna magana ne ba don komai ba,
saboda a ji kukan mutane. Saboda wani abu da na fahimta shine so da yawa akwai abubuwan da ke faruwa a society wasu yankuna daban wanda ita kanta gwamnatin ba ta da kunne akan abin. Ko misali yanzu nan gun an zo an yi wani abu a nan gun an ci zarafin wasu mutane a ɗan nan gurin. To idan da media za ta ɗauki abin da wuri saƙon zai je musu. To amma kuma in ba media sai ai abin ma a gama tare da wani lokaci wasu sun ji ba. To abin da kaga ita media tana da nata gudunmawa da take bayarwa. To ga duk wanda Allah ya bashi masoya platforms yana da followers yana da kyau ya dinga participating a dukkanin abin da ya shafi al'ummar mu. Saboda ƙwarai da gaske kamar yadda kaga 'yan kudu suna yi. Saboda yanzu duk abin da ya shafi yankin su suke cikin matsala zaka ga manyan celebrities din su ma sun fito a yi zanga-zangar da su ma da me da su da bidiyo da sauransu su hau kan titi da me duk ana yi. Amma namu na nan ba sa yi. Kuma wannan ba wai zubar da capacity bane ba. Ka gane in capacity ka ya kai in ka fito kai ma masoyanka ƙara nuna soyayya za su yi. Kenan ya kamata a ce suna dan zuwa ana yin abubuwan da su. Ya kamata. Duba da watakila idan ma ba su zo an yi wannan da su ba wani zai ba da kuɗi ko da misali ya cancanta ma ko bai cancanta ba a yi masa waka kuma a yi masa watakila saboda kuɗin da ya bayar. Ko da me ma dai a matsayinka na dukkanin content ɗin da kake gudanarwa in ɗan fim ne kai content akan matsalar da take faruwa in mawaƙi ne kai waka akan matsalar da take faruwa da hanya ce da take tura sako ga mutanen da suke da tsaki don su saurari abin da ke faruwa. Don haka yana da kyau kowane mawaƙi ba wai don ka ce kai mawaƙi ne ka ce ni fil ɗin waƙa ta kawai zan tsaya a'a akwai abin da ya shafi ƙasa ita ma ta gaci to ita ma in abu ya shafi zo kai magana tunda al'ummar cikin ƙasan ne kuma masoyanka ne kuma kai ma ɗan ƙasan ne kuma matsalar da take faruwa a ƙasar har da kai tunda kasar ka ce in kai baka abin bai shafe ka ba maybe akwai iyayenka akwai kannanka akwai yan uwanka akwai sauransu diga suna. Wani kira kenan zaka yi ga manyan mawaka musamman ma namu nan arewacin Najeriya waɗanda ake ganin ba sa iya magana akan wasu abubuwa da ke faruwa. To shi kanshi cutar da ƙasa ne. Saboda idan mutum ya kasance ba shi da interest akan ya zo ya participating akan abin da ya shafi ƙasarsa to kamar ya cutar da ƙasa ne. Yawwa wani nakasi ne ga ƙasa a ce matsala tana cikin ƙasar ka a matsayinka na celebrity wai ka ce zaka tsaya akan field ɗinka kawai ni mawaƙi ne na tsaya akan field ɗina waƙa kawai zan yi ko ni ɗan fim ne kawai ni fim matsala ta ƙasa ba matsala ta bace to ai ba kai ma baka da amfani idan matsala ta samu nation ɗinka to ka fito kai participating in abin ayi zanga-zanga ne don a nuna wa gwamnati cewa ga wata matsala da take damun mu a magance mana idan ka fito ka shiga ka jagoranci abin zaka taimaka sosai ka gane zaka taimaka duba da albarkacin followers ɗinka abin zai taimaka wa masoyanka ne saboda misali kai yanzu ka kasance masoyina ne kuma ƙasar mu tana fama da damuwa kawai sai ka gani na fito kan titi kuma ana zanga-zanga da ni me zaka ƙara a kaina ƙauna wannan shine dan haka ba wani celebrity da wai dan ya fito ya participating akan matsalar ƙasar sa za ta zuba mai da kima sai dai kawai bai san menene muhimmancin hakan ba na'am yawa daga ƙarshe wace shawara za ka ba wa matasa waɗanda ba su da aikin yi da kuma matasan da suke so su shigo harkar waƙa musamman ma su ɗauke ta a matsayin aikin yi? To abin da ke faruwa waƙa sana'a ce kamar kowace sana'a don haka kowace sana'a idan ka girmama ta kai sacrifice a kanta za ta baka duk abin da kake so. To don haka duk wanda yake sha'awar waka ga fili ga doki amma ina da shawara da zan bashi guda ɗaya. A matakin ka na upcoming artist kada ka saki komai ka ce na zo ne waka. Misali ina da sana'ar yi na batta kawai na dawo music industry kawai saboda ita industry a level 1, 2 tana buƙatar ka saka mata kuɗinka don kai promoting ɗin kanka. Domin na gaya maka a arewa ba mu da promoters ba mu da wanda suke ɗaukan nauyin artist dan ya ɗan bayyana a ce bari a kama shi a yi sponsoring ɗin komai nashi a promoting ɗinsa ya kai inda ake babu so kai ne za ka yi promoting ɗin kanka da kanka shi yasa yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ga wasu sun fara sun saki kafin ka kai ƙadamin da za ta fara biyan ka yana da kyau a ce kai kake zubawa da kuɗinka kake producing kuɗin production da sauransu ya za a kai bidiyo ka yi waye kanka kai ƙadamin da za a zo
a fara ɗaukar nauyin bidiyon kenan. To wannan shine shawarar da zan baka a matsayinka na mawaƙi, kar ka ce ka zo music industry ka saki wata sana'a baka komai, so akwai wahala. Sannan kuma idan ka zo ka sa a ranka da gaske za ka yi, ka sadaukar da gaske na zo na yi ne, sana'a ce don na samu kuɗi, insha Allah za ta yi maka duk abin da kake so. To madalla, da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri na fitattun mako na wannan sati. Ma kafin mai sallama da ku, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel, ka daure ka danna subscribe da kuma yi share. Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu. Idan kuna da wasu sauran tambayoyi da kuke so, za ku iya turo mana su ko ku aiko mana su ta comment section domin samun amsoshin tambayoyinku ga mawaƙin da muka tattauna da shi da ma sauran mawaƙa da jarumai da muke tattauna da su a wannan zango a cikin wannan ɗaki. Da haka muke muku bankwana, amma kafin nan Malam Aminu Tilo muna matuƙar godiya da kasancewa tare da kai. To ni ma ina godiya sosai. Masha Allah, da fatan nan gaba idan buƙatar kasancewa da kai ta take tasowa za mu kasance tare da kai. To muna godiya sosai. Ɗan kallo masu kallon mu, bisalam. Yanzu kan a madadin yan uwa abokan aiki da suke tallafawa wajen kawo muku wannan shiri, musamman Jalil Gora da shi karan kansa Aminu Tilo da Halifa Mashalo, a madadin kowa da kowa, ni Ibrahim Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a sati na gaba. Salam. Fitattun mako. Fitattun mako shiri ne na musamman wanda yake tattaunawa da fitattun mutane na musamman masu hikimomi da basira da hazaka. Ku shirya tsaf domin shiga cikin duniyar basira, hikima da nishadi. Fitattun mako. Fitattun mako, inda muke kawo muku fira da fitattun mutane da suka yi fice a harkokinsu. Mawaƙa, 'yan fim, sha'irai da masu fasaha da kuma waɗanda suka kafa tarihi ta hanyar abubuwan da suke yi. Daga hikimomi zuwa sirrin nasara har zuwa labaran da baku taɓa ji ba, a kowane mako tare da Ibrahim Muhammad aka Wisdom. muna kawo muku sabon labari kai tsaye daga bakin fitattun namu. Fitattun mako, asalin labari daga bakin gwaraza.